Assalamu alaikum 'yan gurin matasan Nijar, masoyana S Ajasu mai waka maza da mata. Yau ma ga wata sanarwa a gare ku ta sabuwar wakar da za a yi muku wannan gurin na matasan Nijar. Ta zarce ta kere irin kowace da ake muku. Ga masu buƙatar shiga jaka biyu ne kacal, sai ku tuntuɓi shugaban gurup Ibrahim Wizi yaro mai lokaci Goringo a lambar wayarsa kamar haka +218928985 ko kuma lambar Ibrahim Wasika Goringo kamar haka +21891342467 ko kuma lambar Shehu Ɗanfari kanin 'yan mata kamar haka +2189246262125. Naku masoyinku mai son faranta muku S Ajasu mai waka. Kaso bai san ka bai zamo aibu ba, ke ɗaya tilo zuciya ta zaɓa. Idan na guje kishin ina zan raba,